idan Tinubu zai iya gyara wa talaka rayuwa ko ma wa ya ɗauko zai iya samun dama ya ci zaɓe. Amma kowane irin shatima ya ɗauka su 100 ya ɗora ko ba muslim ba ko 'yan jama'atul izalatul bid'a da jama'atul wane ne ya ɗebo ya ce su ba shi ɗin takara a yanzu yanda ake tafiya zai samu cikas saboda wahalar da 'yan Najeriya suke sha. A baya akwai jita-jitar da aka yada cewa akwai rashin jituwa tsakanin Kashim Shettima da shugaba Tinubu, ko da yake babu bangaren da ya fito ya tabbatar da hakan. Ya kake kallon wannan zargin, shin zai ci gaba da wanzuwa ko kuma an kawo ƙarshen sa kenan? Ai a harkar mulki mataimaki harkar mulki ba abin jituwa bane, ba a jituwa. Shi yasa ko addinin mun ka kula Allah ba shi da mataimaki. In ka kula in yi annabi annabi ɗaya Musa aka ba mataimaki, shi ma ko ba wahayi ake masa ba annabi Haruna. Masu bibiyar DCL Hausa barkamu da wannan lokaci, kai tsaye muna tare da Dr. Bibi Faruk, masani kan harkokin siyasa a Najeriya da kuma duniya. Dakta, muna yi maka barka da kasancewa tare da kai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, Dokta, ga Tinubu ya zaɓi mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin wanda zai sake takara a shekara ta 2027. A ganin ku menene ainihin dalilin da ya sa Tinubu ya sake zaɓensa a matsayin abokin takara? To a gaskiya lissafi ne irin na siyasa wanda kuma ina ganin a Najeriya a yanzu Tinubu yana cikin wanda ya fi kowane lissafin wato siyasa ta yadda za a samu a ci zaɓe saboda shekarun da ya yi yana wannan gwagwarmaya. Tuna ganin lissafinsa kuma shine tabbatarwa kansa cewa idan ya bi ta wato kiristocin da suke arewa suka ce dole lokacinsu ne, to su fa a cikin jihohi 19 da arewa guda 2 ne kawai suke da wato suke da wato majority a ciki ko kuma suke da rinjaye a ciki. To kaga wannan kawai ya isa ya nuna masa cewa tunda ya fito daga kudu dole ya nemi wanda 'yan arewa za su karɓa. Kuma su wato yawancin wanda suke siyasa a kiristocin arewan ai suna siyasa ce ta wato adawa da duk abin da musulman arewa suke ciki. Kaga a nan ko ba zai samu ƙuri'a ba idan ya ce zai ɗauki ɗaya daga cikinsu. To, Dokta, ina batun su wato Christopher Musa da kuma Yakubu Dogara da ake ta yi raɗe-raɗin cewa zai zaɓe su, yanzu ina makomarsu kenan tunda ya riga zaɓi shi Kashim Shettima. To siyasa kaga ai ba don a tsara kwalliyar zaɓe ake yin ta ba, ana tsara ta ne akan yadda ƙuri'u za a iya samun ƙuri'u a ci zaɓe. Su maganganunsu shine na cewa ai sai a yi wato a balansi, sai a yi wato a gyara wato takarar, a gyara tikitin ya zama da wane a kai, kama yadda yawancin 'yan Najeriya suke yin siyasar su cewa dole sai wani ɗan ɓangare ko wani ɗan addini ko wani ɗan ya samu dama a cikin komai ake ciki. To samun dama kuwa in aka zo ranar zaɓe na kirga ƙuri'a, ai na mutanen da suke da yawa ake kalla, ba za a ce saboda kai kana ɓangare kaza kuma ƙuri'unku ba su cika cikin cokali ba dole sai an mayar muku da wasa wurin ku kunyi saboda kuma 'yan ƙasa ne. A ita demokradiyya akan wato ƙuri'a take tafiya, yawan mutane da za su jefa ƙuri'a. To ni kuma na san Tinubu da kuma duk wanda ya iya siyasar da yake ciki yana musulmi a kudu ba zai iya wato yanda su suka farraka kansu da 'yan arewa akan addini kuma ba su da yawa. To sun riga sun yanke wa kansu hukunci, ba ɗan kudin da zai iya wato tunanin zai samu ƙuri'a ko har ya samu rinjaye idan ya bi irin siyasar da suke yi. Su Dogara sai su haƙura, su Musa sai su haƙura, su ne suka yi wannan hukuncin tun a lokacin da suka yanke hukunci cewa duk abin da musulman arewa suke ciki su za su yi adawa da shi. Ai abin da ya sa suka kafa ƙungiyoyinsu kenan, ba wai sai an yi musu laifi ba, sun kafa ƙungiyoyi ne akan cewa duk abin da musulman arewa suka yi za su yi adawa da shi. Abin da Sudan Suleiman suka kafa jam'iyya ƙungiyoyinsu akai kenan. To, Dokta, idan aka dubi yadda zaben wato shekara 2023 ya kasance, wasu 'yan arewa da suka zaɓe Tinubu saboda tikitin Muslim suna cewa ba lallai su sake zaɓarsa ba a nan gaba. A matsayinka na mai shiri, wace dama kake ganin ta rage wa Tinubu?
Wannan kuma shine matsalar babbar da Tinubu yake fuskanta. Don matsalar dawo da Shatima dama ya su ci gaba da takara bata kai mahimmancin irin wato tsarin da suka bi da ya kawo talauci da kunci da rashi amma duka kasar ba. Babban matsalar da Tinubu yake ciki shine talakan Najeriya ya shiga yanayin da bai taɓa shiga a da ba, kuma duk tafiyar da ake yi dama ba ci gaba yake samu ba, amma a lokacin Tinubu an ƙura maleji an kai shi yanayin da yanayin kakanikai. Wannan ita ce babban matsala, ba ma wai rabon mukami ba ne. Idan Tinubu zai iya gyara wa talaka rayuwa, ko ma wa ya ɗauko zai iya samun dama ya ci zaɓe. Amma kowane irin Shatima ya ɗauka su 100 ya ɗora, ko ba muslim ba, ko 'yan jama'atul izalatul bid'a da jama'atul wane ne ya ɗebo ya ce su ba shi ɗin takara, a yanzu yanda ake tafiya yana wato zai samu cikas saboda wahalar da 'yan Najeriya suke sha da tsada abubuwa da 'yan Najeriya suke ciki. To, Dakta, shi kansa Kashim Shatima a baya akwai magoya bayansa a jihar Borno da suka ce ko a bashi takara ko kuma jam'iyyar APC ta faɗi. Shin yanzu za a iya cewa sun sami nasara kenan? Ba na jin lissafin Tinubu akan cewa Borno ya yi ta, ya yi lissafinsa akan arewa ne. Wa'annan da suke cewa ko a bashi ko su bari ba na jin tasirinsu zai wani ƙarfi. Tabbas gwamnan Borno dama tuni shi ne yana gaba-gaba akan wanda suka kawo matakar Kashim Shatima suka tsaya mata. To amma a yanda siyasar take, idan 'yan Borno a cikin Borno kanta sai an raba ta wurin hudu sannan za a samu wa'anda za su ce ko Kashim Shatima ko mu mutu. Saboda su ma a cikin Borno state ga ita kanta jihar ta Borno ai akwai bambance-bambancen da suke da tasiri a kai. Ba kaman wato inda ake da Hausa Fulani ba ne, wanda yawansu ya kai ko an samu bambanci komai ya ka raba su za su yi tasiri saboda yawansu. A gaskiya idan aka koma Borno aka soma maganar Kashim Shatima za a ga watakila kawai 'yan Kanuri ne za su makale su ce dole, su kuma 'yan Kanuri a cikin Borno watakila kashi 1 ne a cikin kashi 3 na Borno. A baya akwai jita-jitar da aka yada cewa akwai rashin jituwa tsakanin Kashim Shatima da shugaba Tinubu, ko da yake babu bangaren da ya fito ya tabbatar da hakan. Ya kake kallon wannan zargin, shin zai ci gaba da wanzuwa ko kuma an kawo ƙarshen sa kenan? Ai wato abinda ba a fahimta shine ɗaukan ɗan abokin takara wato mataimaki ko na shugaban ƙasa ko na gwamna ba wato abokantaka ba ce ko kuma kwanciyar hankali da mutum da yadda kawai suke kawa. Akwai wasu abubuwa da yawa wanda mutane ba sa lissafi. Alal misali, shi fa wanda ya ɗauke kan nan, daga ran da ya ɗauke ka fa yana ganin wanda yake jiransa ne, ko ransa ya tafi ko aikin ya kwace ga hannunsa ko rashin lafiya ta hana shi aikin. Saka ba dole wai yana ɗaukan ka amini ba ne, ya ɗauke ka dole ya zama dole ne saboda sai an sa wannan mukamin. Ai a harkar mulki mataimaki a harkar mulki ba abin jituwa ba ne, ba a jituwa. Shi yasa ko addinin mun ka kula Allah ba shi da mataimaki. In ka kula in yi annabi baya ba annabi ɗaya Musa aka ba mataimaki, shi ma ko ba wahayi ake masa ba annabi Haruna. Duk inda ka zo ka ce mataimakin shugaba to ba kasafai jituwa take faruwa ba, sai dai a lallaba a tafi a ga cewa dai ba a samu faraka ba. Kafin mu yi sallama daga ƙarshe, gwamnatin Amurka ta sha magana akan zargin kuntatawa Kiristoci a Najeriya, inda da fara ake tunanin Tinubu zai zaɓi Kirista domin ya kawar da wannan zargi. Da yanzu da ya tsayar da tikitin musulmi da musulmi, wani sako kake ganin hakan ke aikawa ga ita Amurka? Wato gwamnatin Amurka ta lokacin Donald Trump daban ce da wato gwamnatin Amurka wato wacce take rike madafun iko na Amurka a kowane lokaci. Donald Trump ya zo da tunani daban wanda kowa ya sani a Amurkan cewa ba tabbataccen tunani ba ne na wato ci gaban duniya. Saka ya ɗauki ƙabilanci, ba kuma ƙabilanci, addinanci ya ɗauke shi ya kawo Najeriya da ƙarfin da ya fi abin da yake faruwa a Najeriya. Saka masu hankali a Amurkan sun san kawai yana wato baragadarsa ne, maganganunsa yake faɗa kuma ya ɗauki matakai a kai wanda sun san ba za su haifi ɗa mai ido ba. Saboda haka ni ina tunanin manya-manyan ko kuma wanda suka fi yawa a cikin masu tafiyar da akalar gwamnatocin Amurka musamman ta harkokin waje
ba za su damu da abin da Tinubu ya ci gaba da yi ba na rike musulmi akan wato mataimakin shugaban ƙasa saboda wannan tunanin na bambance-bambancen da yake cikin tsarin shi Donald Trump da tsarin maga wato 'yan masu tunani irin nasa wato bai tasiri sosai a cikin harkokin ƙasashen wajen Amerika ba. To, Dokta, muna godiya da aka kasance da tare da mu. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.